Tofa, masu sauraro labaru daga ƙasar jamhuriyar Nijar akan wani hari da wato 'yan bindiga suka kai a wani ƙauye. Sai dai babu shakka a yanzu haka an samu nasarar kama dukkan wato waɗannan 'yan bindiga ƙarƙashin wato gwamnatin CNSP ta wato Birgediya Janar Abdurrahman Chani. Babu shakka wannan shugaba 'yan Nijar na alfahari da shi irin ɗanban wato ci gaba da ke kawo ƙasar ta Nijar da kuma wato tabbatar da wato tabbataccen tsaro a ƙasar tun bayan hamɓarar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar na Nijar wato Muhammad Bazoum, wanda babu shakka kawo har yanzu wato sojan ƙasar Janar Abdurrahman Chani kan ci gaba da samun wato magoya baya da kuma wato ɗumbin al'umma da ke ci gaba da ƙaunarsa irin wato ci gaban da ke kawo ƙasarsa, wanda dama daga cikin wasu ƙasashe na yankin Afirka na alfahari da wannan shugaba na kuma fatan samun su ma ƙasashensu su samu wato irin wannan shugaba na wato ƙasar ta jamhuriyar ta Nijar. Wanda babu shakka yanzu haka masu sauraro kasancewa ƙasar Nijar dalilin da ya sa wato aka juyin mulki yana daga cikin batu akan wato matsalar tsaro. Sai dai babu shakka wasu na ganin cewa duk da wato an yi wato juyin mulki akan matsalar tsaron, amma kawo har yanzu matsalar tsaron bata kau ba, wanda kawo har yanzu ake fama da wato hararen 'yan bindiga da masu ikirarin jihadi a wasu yankunan. Wannan kuma dai a koda yaushe wato gwamnatin CNSP tana bayyanar da cewa tana iya bakin kokarinta ganin wato ta tabbatar da kyakkyawan tsaro a kafatanin wato ƙasar ta Nijar baki ɗaya da kuma wato makwabtanta Burkina Faso da kuma wato ƙasar Mali. Mu ne muka kama ƙarshen rahoton da muke tafa da shi daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar, amma kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa.